dan waye fa yake san sama na wa wasu gasu ko in siyasar yanzu sun ci kudin mu duk sun cinye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Ai na wu. Lafiya ne. Gida lafiya ne. Allah ko ta ne. Wawa kenan. Ai cika ta ku. Jikar ka ta ina? Cika ta ba. To shine cika ko jika ni ai ban fahimci yaran ba irin naku na yaran. Jika daban. Cika daban. To kaga an ce ma jika. To ai nafin kenan ji wannan kenan. Yaka kenan ta gun baba kenan ko ta gun waye. Amma an ce maka cika ai nafin bebin ka wanda za ku dinga shan glucose. Ban gane baby ne. Yanzu to ina so in fahimce ka. Shin wurin wa ka zo? Ai shi ne ce ma gurin baby ta Wurin ta ka zo. Ka san kowa ne? Zai wuce wani banza tsoho da kai. Ni? Waye kai? Babanta ne. Akan Kwarai babanta ne. Kai. Babanta. Allah ya ci goma ta ne. Babanta. Kai ba kunya ba? Ba Allah. Yarinya fara ita siriri yarinya ɗan zamani ga gidan ka wani katon kai da wata wai babanta. Akan ban ga yadda. Abin ga wai ni wai kana mamaki ba ta bace. Dan ka dokan sakare ka rena ba wanda ka ga naka ne kake cewa to dan na gan ka haka muna to zo wani kazage haka da kai dan mu ci wannan ta zamani Mariya na gani ne ta duk wanda ka sani din banyan mutane okay to yanzu ma ka gane to ni ma ina zuwa bashin ne ka biyo ni ka zo har gida na kai man cin mutunci ko ba bashi bane kayana ne kayan ka amma naga ai ba kayan wanki bane ko ai ta wannan ta kayan wanki kamar ya wallahi kai dai ni kake ga mu wannan magana ni kake ga mu haka ni a matsayina na uban yari ni ganin ka ne fa wannan aiki dama ka gane na zo ne dan tafi ta saboda wannan tabban kai na shi wallahi ga 100 ga 100 ga 100 shi ne nake so in hada nawa ne to na kasa dukiyar ne to duka da totalin kudin aka da aka lissafa 1,999 aka kobo sha dole ai je ina ganin naira 5 sai ga 1000 sai ga shi to ina jin ka idan kuka shigo na'am da ba da gaba ka kasanta amma ni bai da kai baban da wani zo da kuka baka ga kama ba amma ninka na san zaka zo kaman fanta kona ne ki baban da saboda kayan wanki ne za a je a haido ma ita ko saboda babur ne za a je a haido ma a gani a ce ki aga to kai mai kaje da kai na ka kashi shi kina wani na ma wai ka san kowa ni kau wai kai sai buri ma kai ni nake ga mun an dama ina zuwa yarinya za a kama ku yarinya ka mu yarinya ina zuwa mu je ma ko kamar ya dan jira ai mu je gariyan ma sai ba amma na duba naga ai ba gidan wannan abin gaba ne ba gidan garejin mota bane da kowace mota ta zo ta za ta shiga ai gyara ga abu a wannan sun fawa zai mu dai testing power a wannan abin gane ka zo ko korin baka nake ne dan jira mana har kai man iya yi ka jira iya yi kayan nan dauka nan da kayan ka da waye baka ajiya ta ajiya ban gane ba yo banki ne ai ba banki bane ka kawo ajiya kuma ba san karan baka bane ka gani kuma ba haga wannan abin gaba wannan abin wanda suke ba kaga sayin bane na na gani kai ka ga nan karshen iskanci na kwana kasan moda na kwana kasan rijiya na kwana ina ne ba inda mutum kai ka gani nan a Lagos karkashin gada nayi wasa da kudi ni kana yin jin tsoron kai na nake inda maka iskanci da shi kai ka tsara har ka tsara amma kai na aja duta kai wallahi sai ka duta kar ka kuskura amma kai wannan ka tsino kamar idan wannan kar ka tsara amma no sauri a duta zai hiddo mai ga sanar da zai mu an kame bada shege ne dan ka ga na mashi a zo a lalata a ce ana son ya ta har kowa gida na a mai iskanci dan ma mu aje harkar dabai mun bar daban mun dawo gida mun zauna lafiya saboda Allah ya dora mana girma mahaiya ni za a kai
bara uban nan kai ni kenan kaɗan nake ban fasa ba ko da baranwa ko da wa ta haɗa ina ka je ina kai suna wuya ina dawo gida an zuba min ruwa na yi wanka na je na zuba min tuwo na ɗiba wuya an sa min lemu na ɗauka na sha hankali na ya kwanta wani a hankali alƙawarin manzo Allah